A yau audience wa kuka zaɓa mana? A yau audience kun ɗauko mana babban jarumi, darakta, haka zalika kuma marubuci. Ku kasance da mu a cikin shirin Bakon Habib domin ganin bakon namu. Kada kuma bakon namu sunansa Ibrahim Bala, wanda ya kasance ya lashe kambun jarumi mai tasowa a shekara ta 2018 na EMC Award. Haka zalika shi ke dauke da kambun fitaccen darakta na shekara ta 2019. Haka zalika ya ƙara samun kambun girmamawa a shekara ta 2020 na EMC Award. Cikin farin ciki nake gabatar muku da Ibrahim Bala a matsayin bakon Habib. Ni naku Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa ku biyo mu cikin shirin. Barka da zuwa cikin shirinmu na bakon Habib Malam Ibrahim Bala. Barka ne, amma dan me zaka kira da bakon Habib bayan ga Habib ya gwada ina kallo ni baka bani ba kuma kai min tayi ba. Garka da mu. To masu kallo an zo wajen tun yanzu Malam Ibrahim Bala ya fara haɗiyan yawo akan mu bashi Habib ya gwada. Amma garka da mu, yanzu nan za a kama Habib ya gwada ɗinka. Malam Faruk, bismillah. Yauwa. Yanzu na ji batu. Waɗin gudun hijira ya ga jalabe ce masha Allah. Yauwa. Ko a'a ba shi wannan ɗanɗana tukuna. To ai haka? Ina ɗan zuwa. Ina zuwa tukuna. Malam Ibrahim Bala ya kaji dandanan? Wato gaskiya Habib ya gwada yayi. Gaskiya ban ga laifin hukumar NAFDAC suka ba shi lambar girmamawa ba. Mutum yana iya samun wannan Habib ya gwada. Ai wato zai iya haƙura dukkan wani nau'in kayan abinci mai ruwa. Ina jin kan zan iya amsa dukkanin tambayoyinka tun da ka haɗa da Habib ya gwada. Ok, tambaya ta farko da ni da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Takaitaccen tarihi na ni mutumin ƙasar Najeriya ne kuma jiha ta Kano. An haife ni a Kano, na yi karatu na primary school, secondary a ƙaramar hukumar Dala, na wuce CAS wato College of Art and Science Arabic Studies, sannan wuce jami'a a takaice. Malam Ibrahim Bala, ga ka dai darakta mai fitowa a cikin fim sannan kuma mai shirya fim, to ga ka kana rubutu, da wani ɓangare ka fara? Gaskiya da rubutu na fara. Rubutu shine mataki na farko da na fara yi kafin nan in yi kundin bala ni ma in zo a ci gaba da bara burin da ni. Wani fim ka fara yi na farko? Wani tsohon fim ne gaskiya da ba kowa ne san da shi ba, Inibi. Ya ka ji lokacin da aka ɗaura maka kyamara a tashin farko? Tsoro, fargaba. Ina ta ɗan tsoro kada in yi kuskure a irin ko a horizon ɗina ko wani abu da makamancin irin wannan. Gaskiya na ɗan ji tsoro lokacin. Kana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun jarumai wanda suke sauya characters ɗinsu daban-daban, kamar Ibrahim Bala ɗin da muka sani a fim ɗin Ashabul Kafi ya yi character daban, sannan kuma muka ƙara ganin shi a fim ɗin Sai na Rama ya yi character daban. Haka zalika a fim ɗin Labari na series muka ganka a cikin wani character daban. Ya kake yi wajen sauya wannan characters ɗin? To gaskiya wannan zan iya cewa kawai baiwa ce. Za ga dukkan wani ɗan adam ko kuma ce dukkan wani jarumi za ga kowannan baiwar tashi ba wai guda ɗaya ba. Allah yakan iya baya kuma daga Allah ne. Wani za ga waka yake yi kuma ya takara, wani za ga rubutu yake yi kuma ya takara, wani ma ya bada umarni irin waɗannan. Za ga kawai baiwa ce da Allah yakan iya ba wa ɗaiɗaiku daga cikin jaruman a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. To kuma alhamdulillah ni ma ina iya daga cikin wanda na tsinci wannan baiwa. Za ka iya yin shirin barkwanci kuma za ka iya fitowa a nomalan da mara barkwanci ba. Ko akwai sa ran mu ga Ibrahim Bala a cikin fina-finan kudancin Najeriya ko kuma na ƙetare ma? To akwai an ma fara kuma ba da jima ban insha Allah za a gani. Me sirrin nasarorinka? Sirrin nasarori to daga Allah ne kuma da iyaye. Kasan duk abin da mutum zai yi gaskiya ya yi ƙoƙarin neman albarka da kuma sa hannun iyayensa ko ma menene in Allah ya so yadda da izinin Allah zai ga ya samu nasara. Waye gwaninka a cikin jarumai? Ni na Ibrahim Bala. Kai ne gwanin kanka?
gaskiya ne. Ok, ina so ka kwatanta mana acting ɗin Ibrahim Bala akan an yaudare shi a soyayya. Da ni ba ɗan soyayya bane zan iya kwatanta maka daidai gwargwadon abin da zan yi. Gaskiya ban ji daɗi ba. Raina ya ɓaci ba kuma kyautata min ba. Babu abin da na tsana irin in amincewa mutum, in yarjewa mutum, amma ya ci amanata. Ka duba duk ƙaunar da nake wa Zara. Amma ta rasa da yadda za ta saka mu sai dai tana ƙaunar abokina. Ka ga yadda muke da Abdul, amma saƙonnin da na gani a cikin wayarsa ne da ta ji za ta iya kashe kanta ma idan ba ta same shi ba. Abin ya bani mamaki. Zara ba ta kyauta min ba. To masu kallo kun ga yadda Ibrahim Bala ya acting mai kyau a nan wajen, na tabbata ya cancanci tafi daga wajen ku. Tambaya na gaba, Malam Ibrahim Bala, ina so mu yi wata wasa da ni da kai. In har kai nasara za mu baka kyautar Habibu Yogurt. Akwai takardu a nan wanda guda uku wanda kowane ɗaya daga ciki akwai sunan ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Idan ka ɗauki ɗaya daga ciki za ka faɗa mana waɗansu abubuwa. Akwai tambayoyi da muka sa wanda za ka ba mu ansa a kansa. To, amma kafin na amsa maka tambayoyin da za ka yi mu, ni ma ka sake bani dama in kurɓe Habibu Yogurt. Yau ba don komai ba saboda nasarar amsa tambayoyin da na yi maka kafin yanzu yana ɗaya daga cikin kurɓar Habibu Yogurt ne da farko. Ka san wai Habibu Yogurt ne ake cewa wai bani ba da kai bani ba da aranka, kuma yaro mai kiwiya ba zan baka ba. Wato laifin na ɗi ƙarewa. Idan ina shan Habibu Yogurt sai in ji kan ma ya ƙare. Ka san fa lokacin watan azumin Ramadana daga an sha ruwa bari Allah gwanin daɗi ko unguli ta leƙa masai. Wato kana ji dole ne ma fa hukumar NAFDAC ta bawa Habibu Yogurt takarda da kuma lambar girmamawa, ba don komai ba saboda Habibu Yogurt kamfani ne yogurt mai inganci, kuma shi kansa Habibu Yogurt yana inganta lafiyar jiki. Wata kaka da take ga mun da suka je Saudiya suna fitowa daga harami kawai sai ga katan na biyu aka ce sabil tsakani da kokin Allah Habibu Yogurt katan to Nafisa Abdullahi. Shekarunta nawa? 26 zuwa da 7. To na karɓi 26. Wani fim ta fara yi? Sai wata rana. Wani abinci ta fi so? Tuwon shinkafa. To kun ji ansoshin da Malam Ibrahim Bala ya bada, sannan kuma za mu duba mu gani in yayi daidai za mu ba shi kyautar Habibu Yogurt. Malam Ibrahim Bala ka dakata, ba mu gama shirin ba. To ina nan. Malam Ibrahim Bala, me zaka ce ma 'yan kallo game da Habibu Yogurt? Ina son na cin Habibu Yogurt. Ai wato al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku da cewa ku ci gaba da amfani da wannan yogurt na Habibu Yogurt. Ba don komai ba saboda dukkanin wani nau'i na daɗi, na jin daɗi, annashuwa da sanya farin ciki. Idan har ka sha Habibu Yogurt, to kuma magana ta kai ko da bakin ciki kake, kai idan da ni ina da dama zan ba wa asibitoci dama cewar su ba wa mai kamfanin Habibu Yogurt damar kai yogurt ɗinsa asibitoci domin zai taimaka gangar jikin ɗan adam. Habibu yogurt ne mai kyau da inganci da kuma daɗi a baki, ya gamsar da To masu kallo an kawo ƙarshen kiran mu da Malam Ibrahim. na gode. Mu tare a shirin da shi za ka fika? Ita kai in na ci gasa za a bani Habibu Yogurt. To amma ni na fi son wanda zan sha yau in sha gobe in sha jibi in sha jitta. Yawwa. Masha Ka ka bari mu rufe shirin mana. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin mai suna Bakon Habib, wanda ni Alhassan Abubakar Sadiq nake gabatarwa. A madadin Arewa Entertainment and Media Concept da kuma yan bayan fage nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.